نقوم من ذا ونقع في ذا، نقوم من ذا ونقع في ذا، القسمة تقول مصيرنا كذا يا هدى المكتوب. ku kallo mai hoton nan bari da a gyara wajen zama a zo program za mu ci gaba da yi za mu yi program ne dan Allah masa mai hoto ya isa haka ne ina da tabbata zan ce maka lokacin hoto mai hoto za ka matsa baya ga amarya na DJ su ne za su shigo in an matsa abin zai Bye.
jera sha gaban amarya ya sheka mata da ya kai duk jika ta zan yi da shi ba ruwa na da dangi an gobe tun da hawa ya dangi na kunura mana yar dangi ce aka ce wallahi yar dangi ce kirga mun guda nawa ne ɗan je gidan inda in ce a nemo ki bakwai da rabi ki dafa da ita kar ki manta to masu hoto ya isa ka dalla amma ta ba mu waje bari mu ga ikon Allah Amira ba ce ma na samu ta kwa gajiya ne
so a jama'a da Allah akwai manyan baki na musamman da suka rauku iyaye mun ga kusa da kuka maman amarya ya isa ka jama'a ya isa a dan babu waje biki ne hada mana banda biki wata ma ba ta iya ganin mu ba kamawa take yi na to bari mu ga masu dogon wuya sai musu barka gaba mu gani كل الجديد والحصري على قناة المكان الأسماء الزبحة.
masoyi. Saka juyo gara ta zan sinadarin mata gara ta zan idaniyar kowa. Yaraye tangani lilalai kwalliya ki saka a juyo gara ta zan sinadarin mata gara ta zan idaniyar kowa. Balli ya sa ido ya yi shanawa su karku jinkirta shi dan maburukan sai wasawa. Shaida mata ku sanya wata nerori aure a kai na kai rori bi ɗan shawarori. Shaida mata ku sanya wata nerori aure a kai na kai rori ba ma bi ɗan shawarori. Ta ku ɗauro a warwaro biki ake yi na gangaro amarya ta soyayya girma ta bambaro kare mutunci ta kankaro soyayya ruwan zuma ce don ka sha sai ka wace. Game da shaida mata ku sanya kuma sanai rori aure ake na kai rori ba ma bida da sharri. Ayi lale iyare ayi lale mara sanda. Murna Allah ba su zaman lafiya da Muhammad kowa ya ta da farin ciki na ta da farin ciki Allah ya sa zaman lafiya Allah ya ba ta biya na gari. Assalamu alaikum, sunana Fatima ana kira mama a matsayina na kanwar amarya yar uwarta ina taya ta murna Allah ya sanya alkhairi Allah ya kawo da yan baya. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aisha Bibi a matsayina da kanwar amarya ina taya ta da farin ciki Allah ya sanya alkhairi Allah ka karɓar ta lafiya. Assalamu alaikum, sunana Safiya a matsayina na kawar amarya kuma yar uwarta ina taya sayyada na farin ciki Allah ya bada zaman lafiya ya kawo kazantar daki mu je Abuja. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai da Isali wa Salu Muhammad. Ani a matsayina na kanwar amarya ina taya yaya ta farin cikin aurenta Allah ya kai su garin su lafiya Allah ya ba su zama. A matsayina na ɗan uwanta kuma na uwanta gaskiya muna da wannan kare zaman lafiya Allah ya taimake su. Allah ba su lafiya Allah kare su sai Assalamu alaikum, sunana Balkisu ina taya murnar duk wanda ya zo wannan bikin Allah kai su lafiya ya dawo Allah ya kai ta lafiya Allah ba su zaman lafiya kuma Allah da wanda suka zo da nisa Allah mai da su lafiya.